To kamar yadda muka saba shirin taskar VOA dai na ilmantarwa ne da kuma wayar da kan al'umma akan abubuwa da dama. Ibrahim, daga ina zan fara yau? Maryam, bari mu faro daga Jos a jihar Plateau, inda wani matashi ya kware wajen kera kayayyaki na aikin noma. Ga Ilyas Kasim da cikakken bayani. A yankin Connect na karamar hukumar Bokos a jihar Plateau, Nigeria, akwai wata ma'aikata. Isarka wannan ma'aikata zaka tarar da Jerry Mallo da ma'aikatansa suna ta fama. A nan workshop din nan muna kirekiren injina da ke taimakon mutane a fannin gona, da kuma injinan da ke taimakon mutane kara muhimmanci ga hasi, food processing kenan. Muna injinan da ake wannan ayyukan da shi. Wani lokaci da matasa a Nigeria ke fama da rashin sanin makoma da madafa, Jerry Mallo ya fahimci me ya kamata yayi domin ya samu mafita ga rayuwarsa da kuma mafita ga ƙasa. Kuma ga alamu ya tinkari cin nasara. To, na zo na kawai nayi tunani, na ce me ne zan yi da zan rage ma iyayena wahala, kuma kar ya sai a fannin iyayena kaɗai zuwa ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Wani damuwa ne muke da shi, da ina gani ni zan iya taimako ga solving wannan damuwan, shine na ga fannin noma. Ba za ka yi maganar Najeriya ba hirar noma a ciki ba. Shine na ce, to, da kuɗi kaɗan da nake da shi, da ɗan ilimin da nake da shi, bari fara in gan abin da zan iya yi. Sai na fara siyan karafuna, daga nan building material ina ɗan siya wasu spare parts, na ɗan haɗa har ga inda na zo na kara sayin tractor ɗin. Idan har Jerry yana iya cimma wannan babbar nasara tasa ba tare da wani tallafi kwakwara ba, to yaya kenan idan ya samu tallafi cikakke? Na yi ɗan collaboration da wani organization na European Union, GIZ, wato GIZ kenan. GIZ sun taimaka mun da yawa a fannin talle. Suna yawo da yawa, suna jama mutane, akwai wani mai yin irin injina kaza. Wani lokaci ma har sai su siyo wasu injina daga wurina su taimake wasu manoma da shi. Idan kuma za a yi kamar su trade fairs da su exhibitions haka, wani lokaci sai su biya mun kuɗin moto in kai injina na wannan wurin nan. Na kuma yi dan wasu collaboration da Plateau State Small and Medium and Enterprise. Suma sun yi taimako a fannin advertisement, kwashe injina zuwa wurare ma exhibition and other things haka. To, a ta wannan fannin nan gwamnati sun san wai ina yin wannan abubuwan nan. To, sun tambaya ta wani fanni za su iya shiga, na rubuta musu duka. So na jira an gan abinda gwamnati za ta yi. Har yanzu dai ba komin da yi. Sai dai kamar ga kowace tafiya, ba a rasa ƴan ƙalubale ga wannan ɗin ma ba. A wannan wurin da ina kiran wannan injinan nan ba wuta, wato wutan lantarki, ina kuna mai ne a generator daga safe har yamma kowane rana. To, of which ina gan idan akwai wuta zai improving production na, zan iya yi injina da yawa modern inda ina yi. Wani damuwa kuma shine mutanen Najeriya sun a wani lokaci kamar sun fi yadda da injinan da ana kawo daga ƙasan waje. To, in iya gaya musu wai nawa ma zai iya yi wancan abun har fiye da wanda an kawo ma, yana zama damuwa. Iyayen Jerry da sauran ƴan uwa wanda a da ba su fahimce shi ba, yanzu sun gane. Wani lokaci yaro yana karami zai zo da baiwa, amma sai mu ce kai wannan abun ba abu mai amfani bane, mu kore shi da shi, sai baiwan nashi sai mutu, yazo yayi girma ma ba zai san ma abin da zai kama ba. So ina roƙon iyaye, idan yaro ya nuna baiwan shi, mu karfafa shi a cikin wannan baiwan, mu kuma nuna mashi cewa duka wani abin da mutum yana yi yana da amfani, a gaba zai ci moriyansa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.